Salamu alaikum masoyana. A gurguje na zo sai magana ne akan wannan yaro wai sunan shi dan arewa da yake kuka wai saboda alfa. Alfan din me? Kai dan musulmi baka ajin kunya? Baka ajin kunya kaje ka bi mata ka aure? Kana da mata ko baka da mata ko kana wanga alfa kuka? Wanda take ba ta tuba? Alfa da take abin ga musulmai take ba ta tuba ba ta tuba gobe? Shine da kana mata kuka kace in wani abu ya samu ya faru da kai zaka je ka kashe kanka saboda alfa da ba ta sallah alfa saboda ita zaka na ga abinci wallahi da na kasa cin abinci ga abinci ya sara min na ga dan uwa na musulmi yana yin ma wanka da ba musulma ba kuka saboda me saboda gindi alfa tar da kai Allah ya wadanna kai lalace na me baka da lissafi baka tunani kai da na yi mafarki da ni da kai mun zama mata miji domin sadaki kome ka ce in yi ma bajan aji ka zama sarki zama baiwa gari ka babu ji sona da zaki ka ɗanɗana min a harshe na naji ba shi da da. Alfa wannan shine bidiyo na farko a kanki. Wannan shine bidiyo na farko a kanki. Ki rasa wanda zaki haɗa da shi sai yaro ƙarami wannan ƙaramin yaron shi zaki haɗa da shi. Wai mutane su zo su dinga faɗa min wai yaro ƙarami wai ya gagare ni. Wallahi ni yayi kaɗan wannan yaron. Kuma ni ke duk abin da ya faru da ni wallahi magana an riga an aje ta. Duk abin da ya faru da ni wallahi ke ce duk abin da ya faru da ni ba ruwana da wannan yaron. Wai yanzu har bidiyo ke zuwa wai ki ɗauko hoton shi ki ɗora. Ba kya gudun halin da zan shiga? Ba kya tsoron halin da zan shiga? Labari da ɗumi-ɗuminsa T-Boy zai yi wuf da Alpha Charles mai manfa mai horu. Nura T-Boy Kano State Material back to back angon Alpha Charles mai manfa ba da kanka a girbe, ba da kanka a fille, ba da kanka a mazge. Mai jiki da shai yana motsa Lipton ce take zuba mai horu. Amma Alfa ina da magana. Kin san an ce gani ga wani ya aishi wani tsoron Allah mai horu. Kar ana yin aure ki dirka mun manfawa ki zumbur ki wuce Saudiya mai horu. Ki bar ni da dakon itatuwa mai horu. Na koma mai jiki din marke. Ya zama da nayi magana itatuwa na motsi mai horu. Ba zan lamunta ba. Mana, to hauka ake yi. Dole sai an yi da waje ba za ki tafi ki banda dakon itatuwa ba mai horu Alfa. Wai a daidai ina ne mai horu. Salamu alaikum masoyana. A gurguje na zo sai magana ne akan wannan yaro wai sunan shi dan arewa da yake kuka wai saboda alfa. Alfan din me? Kai dan musulmi baka ajin kunya? Baka ajin kunya kaje ka bi mata ka aure? Kana da mata ko baka da mata ko kana wanga alfa kuka? Wanda take ba ta tuba? Alfa da take abin ga musulmai take ba ta tuba ba ta tuba gobe? Shine da kana mata kuka kace in wani abu ya samu ya faru da kai zaka je ka kashe kanka saboda alfa da ba ta sallah alfa saboda ita zaka na ga abinci wallahi da na kasa cin abinci ga abinci ya sara min na ga dan uwa na musulmi yana yin ma wanka da ba musulma ba kuka saboda me saboda gindi alfa tar da kai Allah ya wadanna kai lalace na me baka da lissafi baka tunani kai da na yi mafarki